Shin ko ka san cewa za ka iya amfani da wayanka ka yi magana a dinga jin ka a MP, wato kaman ka ɗauki mic? Ka biyo ni a bidiyon nan domin kai ma ka koyi yadda za ka yi magana ta wayanka a dinga ji a MP, wato kamar yadda za ka connecting ka dinga jin kiɗa, haka za a dinga jin maganarka a cikin MP. Ka biyo ni a bidiyon nan domin kai ma ka koya. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon nan, kar ka manta ka yi liking, ka yi share saboda wasu su ma su gani su amfana da shi. Sannan akwai Abubakar Sadiq TV a cikin YouTube, ina kawo bidiyo da dama wanda TikTok ba sa ba da dama a ɗora su. Akwai link a profile ɗina, idan ka danna zai kai ka YouTube channel ɗin. Kar ka manta ka yi subscribe idan ka je. Ka biyo mu a cikin bidiyon nan domin kai ma. Wato da farko za ka je Play Store ɗinka ne kamar haka. Idan ka shiga Play Store ɗinka sai ka zo ka danna wannan gurin search ɗin, sai ka danna kan wajen search, sai ka zo ka yi spelling ɗin Live Mic. Kana dannawa ma kun ga gashi nan ya fito wannan Live Mic ɗin, sai ka danna kan shi. Gashi nan zai fito ma wannan na farko wanda aka sa Live Mic Wireless Microphone ɗin nan, sai ka danna kan shi, sai ka je ka install ɗin shi. Wato gama install sai ka zo ka danna kan open haka. So idan ya buɗe zai yi loading ya kawo ka nan gurin. Yana kawo ka nan gurin sai ka danna wannan real time mic ɗin nan. In ka danna kai already, idan dama ka yi connecting Bluetooth ɗinka ne da MP ɗin, so sai ka kunna wannan high quality ɗin yanda zai zo da high quality, wannan kuma zai rage maganganun background. Sai ka inda Bluetooth ɗin yana nan, kun ga nan no device connected, inda ya connecting kana danna kan nan gurin zai baka dama ka fara magana, za a dinga jin ka a cikin can. Daga zaran ka download din application din nan ka saita shi, idan ka ɗauki wayanka ka yi magana ta cikin wayanka, za a dinga ji ta cikin wannan MP. Kar ku manta ku je Abubakar Sadiq TV a YouTube domin ku ga wasu bidiyo da dama da za ku ilmanta ku ƙaru da su.